kafa ta yi fadi sannu da hanya kun san ba a hana yaro ya yi kaure oyoyo babu kuma mu ko an rufe daki da mabuɗi sannu da hanya shugaban kasa barkanka da hanya asuwaju oyoyo ya aka dawo ya aka je asuwaju oyoyo babu wata girdin masu adawa su buwaju sannu da hanya sanan da muka shi kalau da ya sako oyoyo babu ya kammala aiki ya yi sako sannu da hanya nasara ta samu adawa a yi koko oyoyo babu amina maka oyoyo babu tunumbu oyoyo abu bazaki ya samu a yi dambu sabuwa kuma fitatta daga bakin fitacce wato Dauda Adamu Rarara. Ina masoya ma'abuta masu bibiyar waƙoƙin Dauda Adamu Rarara. Shin kun san ko baya ga sakin waƙar mining ya kuma sakin wasu waƙoƙi sababbi? Wanda a yanzu muka saka maka ɗaya daga cikin waƙoƙin da ya fitar sababbi a tasharsa. Mai sauraro, waƙoƙin Dauda Adamu Rarara dai suna cikin jerin manya-manyan waƙoƙin da aka fi ji a nahiyar Afirka. Wanda waƙoƙin Dauda Adamu Rarara yana yin su ne inda za mu iya cewa waƙoƙin Dauda Adamu Rarara yanzu sun zama international. Tabbas wannan waƙa ce ta Dauda Kahutu Rarara wacce yi wa fitacce kuma shahararren shugaban ƙasar nan na Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu. Baya ga sanin cewa Bola Ahmed Tinubu ya yi tafiya inda ya dawo kamar da irin waƙar da ya yi wato tun lokacin wato Muhammad Buhari inda ya yi waƙar sannu da sauka Baba Buhari tsoho ya sauka da ƙwari. Kwatankwacin irin ta ce wannan inda ya maimaita ta ko kuma ya fitar da sabuwa kuma sabon tsari wa sabon shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu. Ga mai bukatar wannan waka sai bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe domin jin a inda zai lalubu complete video da audio na wannan sabuwa kuma fitattar wakar wato ta Bola Ahmed Tinubu. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Barkanku da ƙara kasancewa da mu sannan barkanku da ƙara saduwa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka wato tashar A Gidan Nura TV. Mai sauraro, idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwanka na farko ko kuma ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking domin ci gaba da samun fitattu kuma shahararrun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Domin hakan yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa ta sanar da ku abubuwa daban-daban a cikin wannan tasha tamu, musamman ma na nishaɗantuwa da ilmantuwa da faɗakuwa kamar yadda aka saba a kodayaushe. Kar ka manta fitacce kuma shahararren mawaƙin naku da ya Dauda Adamu Rarara kamar yadda muka sanar da kai shine wallafa wannan fitatta kuma sabuwa fitaccen waƙar tasa wato ta sannu da sauka Baba Tinubu, kwatankwacin irin wacce tun lokacin tsohon shugaban ƙasa. Mai sauraro, kamar yadda muka yi maka alƙawari yadda ka ji wannan waƙa a farko za ka lalube ta ne a shafin sa wato na Instagram inda ya ɗora kaɗan daga cikin bidiyon nan, ko kuma ka je shafinsa da YouTube inda za ka samu complete audio ɗinsa a nan wato Dauda Adamu Rarara official da ke manhajarsa ta YouTube, ko ka je Instagram ɗinsa ko ka ziyarci TikTok ɗinsa na wato za ka samu Dauda Adamu Rarara official wanda a nan za ka lalubo waɗannan waƙoƙi nasa, ko kuma ka ziyarci shafin Aishatul Humaira dan tabbas za ka iya samun waɗannan waƙoƙi a inda muka faɗa maka. Mai sauraro, mun gode da ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka ta A Gidan Nura. Ka ci gaba da bibiyar mu kuma ka danna mana alamar subscribing don samun wato bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora.